na a yarda da ni ma cikin so miki baitoci na a yarda da ni ma cikin so miki baitoci na a yarda da ni ma miki baitoci ya sarkin da ya da tafata halitta zahiri buya kake jujjuya halitta ba gaban ka ba baya rambin zata a bani fulawa in bai wa maza kaya in shiga rigar umma wala a bege cire baitoci mama da kaifin alƙalamin fidira na ke gaddo kyadu waina salatin nan ne zamuru'i na salatai shi ne fatana ga ainihin jodi cikar kasita gatan yini da mafana abin umma masoyina arzikinsa kowa baya ci gaba kai daga ganin haske ya fudu darajar kofa makulli mashayar rijali sai rarra shi shehu tijani dan asali da bara mana ke zuwa a kula ne kofar gidan kukan dakali akan aikin aike kai ka tashi rohi sande ke barci na a yarda da ni ma cikin so miki baitoci ni asibata ta wayi da suke gani garin Borno gidan da aka yi wani galifoto mai tarar sa nono na yarwa madubin rijaligar na kaki da kace ya subano wallahi rabil bai da mafita shehi gani cikin binciya ba assalamu alaki dunina sallama mai tausasar ruina daga numfashi izuwa raina duka gabanki ya gurfana ma ban harshen kudura sai da hawayen mai kunci mama tufasin tirar jiki aka ce kai ba abin da ba ke ba inda ba ku ci ya kara tunin sa'anan kika fara ba wai ba abincin kawan ma'aikin Allah kai babu inda baki shiga ba ki kadai Allah ke aiko a gaidar gaba a yankin larabci na a yarda da ni ma cikin so miki baitoci duka abin da jirkita lissafi a cikin ki ne ya zama farko yakin girma kwatancen mai rai dan halara hukukin danko na Allah har manzan Allah cikin su ki kai kargar iko in mazan gaban ki mata ne bayi ne sai miki ganganci mama ya adan nubuwa a sigar nan da ke ta Imam Ali ina nake fitilar halara ce tun farakin fura makoli na Allah ki abin da kike so masu gida da cikar asali kowa gare ku dan maula ne dole a yi miki fadanci na a yarda da ni ma cikin so miki baitoci kuma akwai batu daga ruhi wallahi sha'anin ga ya wuce shari'i shi yasa na san makon asibai yanki arzikin mayi ni dai ku doran san ku da gaske daga ruhi har zuci mama wayo ya numfashin haddara tirai ta cikin kiyazan motsi rayuwa ke raina ya rai daga sanyi a ransi dubanki ya baiwa halitta sauki kasan da take matsatsi ko Allah ke kallo yayi kuzuri ko an masa kafirci mama babu durin da dauki tsufar ki a gaban masu minar nema maza a gaban ki sun
sake jiki zai haukar ma kwarjinin ki zatin Allah ne koda kina bacci mama shiga a lafiya yar manzan Allah bin kudi ne kadai sauki ba mai gujewa alfarmaki a cikin gari yake ko daki asali masu tasirifin kudura rabu ke miki kakaki jinjina adan sama'u da kasai a tsanani kin zama sassauci umma kare zato mafi kusancin Allah kowa ya rike ki bai da kila wakala ta goma shi ga rayuwa ya cila ke ne alkabila kwamitin ubangiji cire aiki komai makinci na da ayar da ni ma cikin son ni ku baitoci umma ke ta sarrafin kudura ce ke kai kalami gyara ba gaban ki ma bayan ki sautin ki ake saurara matar Aliyu bardan namiji mai sanya maza kara kallabi tsakanin rawana ta ko'ina da bambanci mama ji in faɗa kuma ina binki na ƙaunarki da zazzafar ƙauna rayuwa ke ne darajar shinki ya cilla mutum kuna masu tozali ke ne kwallinsu har sukar suke wajen kwana ambatan ku Allah ne ko ne hakikar musulunci zafin soke fuskar ruhi wani sa'in kasa numfashi amma yake sauka a kuma duba mai manin yashi don Allah umarki min ɗauki kauna ta sa da yi laushi ina wani hali mai rikitarwa ruhi na wuce kwayo na tabbata ina kaunarki dan Aliyu ki bani bambam maki ni na yi riko da yayayenki masu bindiga nuna maula ya murtala abin fasai cikin sanake na ci kuji na fada mamai na kwana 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 da mu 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 mamai na kwana mamai na kwana nana yarda da ni ma cikin so miki mai toci ma yarda da ni ma cikin so miki wayo mama yarda da ni mana mama na